السلام عليك يا سيد الولد عليك kai ne fa Allah yake yabanka عليك يا سيد الولد kai haka dukkan Allah ya yuka عليك يا Allah as-salatu was-salam alayka ya sayyidi السلام والسلام عليك يا سيد الولد ya masu abana عليك ya يا Rasulullah سيد الولد ya wanda baya gaba عليك يا سيد الولد ya shugaba mai cike da haifa عليك يا سيد الولد as-salatu was-salam ya sayyidul السلام والسلام عليك يا سيد الولد kai haƙi ka kaude illa عليك يا سيد الولد domin ka ne aka tsaye da sallah عليك يا سيد الولد yaban ka ne iyo abdallah عليك يا سيد الولد as-salatu was-salam والسلام alayka ya sayyidul السلام والسلام na wanda kamshi yake tafinsa عليك يا سيد الولد mai haƙuri kuma ba kamar sa عليك يا سيد الولد mai kyauta ba kamar halinsa عليك يا سيد الولد as-salatu ya sayyidul السلام والسلام عليك يا سيد الولد ya mai aliyu mai usmanu عليك يا سيد الولد ya mai abubakar al-aminu عليك يا سيد الولد ya mai umaru sannu manzan Allah na as-salatu was-salam alayka ya sayyidul kai ne ka shiryar da kafirawa annan Muhammadu yamana kai ne jagora na kafirawa annan Muhammadu kai shekarun bar Muhammadawa manzan Allah na as-salatu was-salamu ya sayyidul